danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Ai gaskiya wanda ya aikata abin nan asara masa. Sai mako. Kai mutane kowane ne. Kaga rayuwa Kowa ya ga wannan ba asara. ai lalle kuwa. Da Allah mai faru da Allah. Kai kawai kaga muna magana baka san me muke baka lokacin me faru. Kai hakuri baka san abin da yake damu. Ina ko abu Baka sani ba bai shafe ka ba. a zai shafa mu. Ina gaya maka wanda ya aikata abin nan asara masa. Sosai mako. Dan rabon da naga irin wannan abun wallahi na dade. To malam Asara masa wanda ya abin nan. wallahi to ba wani bane ni ne. Kai ne? Wallahi ni ne. Ai abin da ne ma ya ci uban wannan. Ka san menene kace kai ne? Wallahi ni ne. Kai ne? Kai ne. Allah abin da ne A to lalle asara maka. Allah asara Allah masa. asara. Kai ne? Allah asara na. Kace kai ne. Wannan shi ne. Ka gani? Ila abin waye.